zan ba ku misali guda daya wanda idan na bada misalin sai a fahimci ina masalan take a cikin irin wannan abu bana san na bada misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saka yanzu misali a ce sarki ne ya wuce wata wani loko wata kuma da ya wuce lokon nan mutanen lokon nan sai suka fito su ne masa kirari suna cewa babban baki coran giwa zaki su da suka yi magana nan gaba daya sun fada da soyayya da kauna da girmamawa shi da ya ci da wanda suka kewaye shi tun sun dauka akan soyayya da kauna da girmamawa to sai aka samu wani wanda shi kuma yana son ya bata waɗannan mutanen wannan lokacin sai yana ba da labari ga shi riwaya ce cewa sarki ya wuce sun ce masa babban bajini sun ce masa toran kiwa sun ce masa zaki riwaya ta nan sai ce ai waɗannan mutanen saboda sabar rashin mutunci da rashin girmama sarki da ya wuce dabba suka dinga kiransa suka rasa dabbar ma da nasu kira shi sai bajini saniya marar hankali suka dauki zaki naman daji wanda yake farauta yake cin mutane suka ce wai sarki suka ce masa zaki suka dauki kiwa a cikin namun dajin ma ba wanda ya kai cin muni suka ce wai shi ne wai kiwa to anan waye zaki sarki wanda ya fassara riwaya ta nan amma jirayar fa wannan fassarar da mutum ne ai mummunan kwakwalwarsa da mummunan tunaninsa ya dauka ya fassara saboda bai sai ya duba cewa mutanen nan suna son sarkin nan ko ba sa son su magana su kwana ta girmamawa ce sun faɗi ta da zaki sun faɗi ta da wannan ma'anar waɗanda suke gurin sun fahimta da wannan ma'anar to haka idan mutum ya zo ya ce ga riwayar hadisi in an zo wato manzalin jiraya na farko dai tukuna za a tabbatar shin wannan hadisin ma ya inganta ko bai inganta ba idan kuma bai inganta ba a ina rashin ingancin yake za a iya cewa hadisi ne ko na ƙarya ne ma a dangana da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba shi yayi hadisin ba wani ne ya ce na karɓo daga wani kawai ya ari suna ya su saka saboda haka sai an tabbatar da ingancin hadisi tukuna sannan idan hadisin nan ya inganta wannan fassarar da kai wannan hadisin a ina ka same ta